Yallaɓai ƙorafi ne akan ɓatan wata. Shigo da su. Me ya faru ne? Yallaɓai, ya ta ce ta bata yallaɓai. Mun waye gari ba mu ganta ba da yallaɓai. Ban san dalilin da ya sa ta bata ba yallaɓai. Shekarunta nawa? 11 yallaɓai. Yarinya ce? Karama ce yallaɓai. An gurbata bula muke yallaɓai. Yallaɓai, don Allah a taimaka min a nemo min yata. Ita kadai na haifa yallaɓai. Ga hotonta, ita ce wannan, ita ce yallaɓai. Yallaɓai, don Allah a taimaka a nemo min ita. Ina roƙonka yallaɓai. Ita kadai ce da ni yallaɓai. Ka ce kun waye gari ba ku ganta ba? Eh. Kuma ba wanda kuke zargi? Babu yallaɓai. To za mu yi bincike don gano ta. Na gode yallaɓai. Ba haka ba. Zai yi haka. Barka da yallaɓai. Shi za ka faɗa mana ko sai mun fara daman jikinka ne eh? Bari mana, ka faɗa mana mana. Ya ke faɗi komai. Yallaɓai yana kiran ka yanzu nan. Ya ce kake ka same shi. Shi kenan. Yallaɓai, kai, ya kama kara. Baka san lokacin da za ka zo aiki ba ne? Tun na ziyarta tana ta jiran ka. Ka je ka ɗauke ta kai ta makaranta. Je ka. Je ka mana. Yarwa, rabi shi nan, karɓar min wani abu wajensa. Ka yi na ciga? Wai kai baka da aikin yi ne? Kullum baka da aiki sai da ka zo wajen dan uwanka ka karɓi kuɗi? Za ka bar nan ko sai na zuba ma ruwan zafi? Shi kenan na tafi sai an zuba. Rayuwa da barasa ta fi komai daɗi da kwanciyar hankali. Kai tsaya, kai zo nan. Zai ba kai ne ka shanya mara ko barasa ta ba? Ni ko barasa ba na sha ta ba ni waje. Kai, ƙarya kake. Kalan ku ɗaya da barasa. Akwai wanda a duniyan nan zai ce baya son wannan? Kai, yawa masoya. Ya kai barka da yi, ya kasuwa. Hankali ya kwanta. Tun lokacin da na kashe maka wannan kesa ɗin ko? Yau waje mana. Je kusa da shi. Yanzu faɗa mana ya za a yi. Ina za mu samu kuɗaɗen. Faɗa mu mana ji. Kwatar da hankalinka, na gama tsara komai, na sai yadda za a yi. Kai, tun da ka gama tsara komai, to ka faɗa mu komai na ji mana. Ko hakan kana tunanin akwai matsala ne? Ba wata matsala. To ka faɗa mun mana.
da aka yi rauya, ina za ka je ne, ina kuɗin da na baka, manajan banki ya tambaye ni, ba ni, kai nake jira. Kai hakuri yalla bai, ba ni da wannan kuɗin idan na samu zan baka yalla bai. Ina sane da wannan kuɗin naka. Je ka, ai za ka shigo hannuna ne. Yawa barkan ku dai. Ina ne ofishin 'yan sanda? Oh, ofishin 'yan sanda? Kai ba ne a wannan garin? Ai 'yan sanda a wannan garin ba su da wani tasiri, saboda mu ne masu garin. Kana ji ka miƙe za ka ga wani gari to nan ne. Kai. Kai ji mana, tsaya mana. Nisa ke bi nan. Sanni ranke daɗe, ina kwana anti? Ina kwanan ku? Kalli wani sai kalanta yake a baya. A? Ranke daɗe, tare kuke da wannan ne? In baki da aiki ni ina da shi. Shi kenan yi haƙuri. Me amfanin ki a duniyan nan? Ba ku da hankali ne? Ofishin 'yan sanda za ku zo ku yi mutane fara? Gaba ɗaya ku sai mu kulle ku. Tur! Yalla bai, ba laifi na bane yalla bai, duk laifin wannan munafukan ne. Ke karki kara cewa mata ta munafuka. Ki jawo mata ku ne idan ba ka ba. Ya isa, kai jabo. Na mai labai. Wannan haya shi ne zaka muku zaman lafiya ye. Me ya faru ne? Kullum da safe idan ta wanke bakin ta sai ta zuba min ruwa a kofar. Ke ma sai ki wanke bakin ki da ruwa ki zuba mata. Bayan wannan sai ta kalle ta dinga ci min mutunci. Sai naga kuma ga mutunci ke yana tare da ke ko ba haka ba? Wayyo, ta ya zan kyale ta yalla bai? Ai kowa ya riga ya san ita ce ba ta son zaman lafiya. Kana ji da ko yalla bai abin da take faɗa mu? Ƙarya na faɗa ne? Ba wanda bai san tashin hankalin da kike yi a gidan nan ba. Yanda aka kaga gidan na kike cewa mutane rashin mutunci. Baba, ka manta sandar ka. Wayyo. Makaranta za ki wuce? Mana. To ki sauri ki je eto. Jimana, wa kake son gani ne fada mana? Tambaye ka nake yi wa kake son gani ne? Yalla bai ni dai a raba ni da ita. Nan ofishin sanda ne, ba masaukin baki ba ka fahimta? Na fahimta. Jimana tambaye ka nake yi, ko baka ji me nace bane? Wai dan kawai na yi mata magana yalla bai. Shi ne ta ɗauki wani marangadi a ƙasa ta buka min shi a bayan labai. Ya abin da ta faɗa labai ba haka ake ba. Duk garin nan ba wanda bai san halin ki ba, menene ba kya shuka na rashin mutunci? Ai ke ce babban mara mutunci kika zo da rashin to karke ta ta nan. Saboda baki da mutunci kin manta abun kunya da kika yi ne? Ai abun kunya a wajen ki ya kare, tunda ban taɓa shiga makwabta na ɗaukar musu kaya ba. Kai, wai kai me kake bukata ne? Ispetan da aka turo a wani ofishin ni ne. Nan ofishi 'yan sanda ne ba kasuwa ba ce. Idan mutum ba shi da hankali to mu za mu koya masa. Idan kowa bai shiga taitayinsa ba, to ni zan yi maganin ku. Ya kuri ya labai, mu je ya labai. Labai, ka yi haƙuri, ba mu san kai da bai labai. Ba komai, kowa ya faɗa min matsayinsa. Ya labai, ya ce da rawo. Ya labai, siran da rawo, constable. Ya labai, gobin, constable. Ya labai, narai, ya rubuto. Ya labai, aje constable. Ya labai, bije constable. Ya labai. Ya labai, Rama constable. Ya labai, Oma constable. Ramiya constable. Ya labai, kulga, direbe ya labai. Me kace? Yalla bai, kulga nai. Na zo ne don mu yi aiki tare da ni da ku gaba ɗaya. Abin da nake so, ku kama duk wani kundin bincike gabana. Ku je. Yalla bai surrender, dan zo na minti ɗaya.
wayannan mutanen rigima mi suke yi? Yalla bai, duk yan uwa ne. Matansu ne suka samu matsala shine gaba ɗaya matsalar ta shafe su. Wannan zamantakewa ne, za a sasanta su. Za a sasanta su? Ta yaya mutane za su zo ofishi su dinga hayaniya? Shikenan, ka kira musu kawai. Ke jimana, wannan karamin abin wanda ba komai ba, to ga shikin sa ya zama babba. Tur, yalla bai yana kiran ku. Aha, me ya faru? Me ya haɗa ku ne? Yallaɓai, gaba ɗayan mu a gida ɗaya muke zaune da ni da ita. Amma ban san mene mata ba, gaba ɗaya ta ɗauki tsana ta ɗora mu. Ni abin da take min ne ya ishe ni yallaɓai. Shi ne na zo a raba ni da ita. Kai ne mijin wannan? Ni ne mijin ta yallaɓai. Idan ka kalle ta, ta kusa haifar matarka. Da kike son a raba ku, wani laifi ta yi miki ne yar uwa? Ruwan wanke baki take zuba min a kofar ɗaki yallaɓai. Wannan kawai, sai ka ce ba ‘yan uwan juna ba, ai shi babba an san shi da haƙuri da dauriya. Ai wannan abin ba abu ne mai daɗi ba. Kina ji yar uwa? Kar ki ƙara aikata mata irin wannan. Idan kika ƙara yin hakan, har magana ta sake zuwa gabana, to sai na tura ki kurkuku. Kun kiyaye? Yallaɓai. Ke ma, kin ji abin da na ce? Yallaɓai, da kai ba za a ƙara jin kanmu ba yallaɓai. Shikenan ku tafi. A ba zo majaltun da yallaɓai ya riga ya shiga maganar. Yallaɓai ƙorafi ne akan rauni. Shikenan shigo da su. To yallaɓai. Me ya faru yar uwa? Me ya ji miki ciwo? Ai asibiti ya kamata ki je. Ai ba ni ce mai raunin ba. Ni ban ji wani ciwo da yawa ba. To faɗa min me ya faru? Da ni da mijina ne. Mai gari ne ya zo har gidan mu ya sa yara suka dinga dukan mu. Mai gidana ma an kai shi asibiti. Shine na ce bari na kawo korafi ko za a iya taimako na yallaɓai. Kika ce waye da ke ku? Mai gari ne ya sa aka dake mu yallaɓai. Ta yaya zai sa da ke ku? Wani laifi kuka yi masa? Akwai takardar da yake nema wajen mai gidana. Shine mai gidana ya hana shi ita. Saboda takardar gonan gadonsa ce kuma gadon ta yayi. Shine yake son ya kwace ta. Shine ya same mu ya ta dukan mu sai mun faɗa masa inda take. Gaba ɗaya mai gidana yana asibiti a kwance. Bai ma san halin da yake ciki ba. Ka taimaka mana don Allah ina roƙon ka yallaɓai. Shikenan. Za mu yi bincike. Kar ki damu. Constable, ku je asibitin ki ga halin da mijin nata yake ciki kuma a yi mata magani. Ki ɗauki rahoton halin da mijin nata yake ciki. Ki sanar da ni a waya. To yallaɓai. Mu je. Na gode yallaɓai. Rama, Yallaɓai. kira mun gobin. To yallaɓai. Wannan ƙauyen wani iri ne mai yawan matsala haka? Kaki. Yawa gobin, ka kira mai gari ka ce muna son ganin sa ya zo ofishin 'yan sanda. To yallaɓai. Je ka. Yallaɓai, an samu matsala bakin kiran. An ɗauke wani kuɗi. Ya kai yallaɓai, ya kai wasa da kuɗin kaka. Yawa me ya faru? Kai ne wanda aka sace wa kuɗi? Wanda ya ɗauki wannan kuɗin na yallaɓai, ya na kasa na gaba ɗaya. Nawa ne kuɗin? 580 ne yallaɓai, kuma ba na bane yallaɓai. Yanzu nan na zo banki na karɓe su, gashi banki sun ce ba ruwansu. Na Allah ka taimaka min yallaɓai, ga wa'inda zan ba kuɗin nan yallaɓai. Ne ba wannan abin da yake faɗa ban yarda da shi ba. Idan kai da ka boye kuɗin yallaɓai zai sanar da mu. Shikenan, kwantar da hankalinka. Za a ga kuɗinka. Ku zo mu je. A taimaka min yallaɓai. Barka da yallaɓai. Barka dai. Ya kake? Zauna. Na gode. Ina ji yallaɓai. Wannan mutumin ne aka ɗauke masa kuɗi. A bankin akwai kyamara mai ɗaukan hoto. Ita nake so ka duba mana. Shikenan ba komai. Kuma a nan waje aka ɗauke kuɗin? A saman mashin ɗina aka ɗauke yallaɓai. Ga dai nan yallaɓai. Constable, ka karɓo mana wannan hoton nasa. To yallaɓai. Kai kuma mu je ofishi sai a rubuta ƙorafi. To yallaɓai.
Na gode ya laɓe sai an jima. Kin yi aikin ki a gida kuwa? Yawwa idan kun gama rubutawa. Oh, dama ɗan sanda ne shi? Yan labai. Waye mai wannan korafin ne? Wata ce. Shigo da ita. To yan labai. Barka da yan labai. Aha, zauna yarwa. Me ya faru ne? Da ni da mijina ne mun yi auren soyayya, amma daga baya sai ya nuna yana zargi na. Shi ne gaba ɗaya ya daina bani duk wata kulawa. Tun lokacin da na samu cikin wannan yaron, ya ce shi ba ɗansa ba ne yallaɓai. To amma saboda me zai ce ba ɗansa ba ne? Dama ya faɗa min baya son haihuwa yallaɓai. Ni kuma ban san lokacin da na samu cikin ba. Bayan na haifi wannan ɗan shi ne ya ce ba ɗansa ba ne. Na ce ya biya ni dukkanin kuɗaɗen da na kashe a haihuwarsa. Shi ne ya ce shi ba zai bayar ba. Har nawa ne kuɗin naki a wajensa? Kina jina? Ki faɗa min gaskiyar lamari. Ni ba matsalar kuɗin ba, kalmar ɓatancin da ya jefa mu. Shi ne abin da yake damuna. Mun je asibiti an yi gwaji, an tabbatar masa da cewa ɗansa ne. Amma bai amince ba yallaɓai. Shi ne na zo a ƙwatan man haƙƙina yallaɓai. Shikenan, jiki. Na gode yallaɓai. Zo mu je, ba za ka zo mu je ba? Mara mutunci ina jan ka, sai wani bankarewa kake a baya? Zo mu je sha ka ce ba za ka je makaranta ba? Yalla bai wake ne ma. Na zo wajen mai gari ne. To ina zuwa, bana faɗa masa. Ba zai samu damar fitowa bai labai. Amma ya ce ga wannan a ɗan ji a sha mai. Ya aka yi yalla bai isfeta. Zauna zan ci abinci ne shi yasa ba zan samu damar fitowa ba. Wata kira ka ofishin 'yan sanda? Ka ce ba za ka samu dama ba kana cin abinci? 'Yan sanda abokanan wasan ka ne? To ka sani idan har na same ka da laifi sai na tura ka magarkama. Mu je ofishin 'yan sanda. Yalla bai. Sai haka ji yalla bai. Yalla bai ka tsaya maka bayani. Idan kana da wani bayani mu je ofishi kayi a can. Yalla bai dan Allah. Yalla bai. Ina da kokarin Allah yalla bai. Kada ka tafi da ni yalla bai. Ina da kokarin yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Na tuba dan Allah yalla bai. Ana gani na da girma da daraja yalla bai. Na rantse ina shirye-shiryen zuwa ne. Sai gashi kundiro yalla bai. Ya guri yalla bai. Idan talakawa na suka ganna a wannan motar, za a rena ni ne yalla bai. Ka san da haka za ka aikata laifi?
Yalla bai, kilomita 5 ne zuwa cikin gari. Yalla bai, zan baka 200 yalla bai. Yalla bai, zan baka dunkuli. Na babbar kyauta yalla bai. Dan Allah, kai hakuri yalla bai. Duk abin da kake so ba zan ki maka ba yalla bai. Na rantse. Yalla bai, kilomita 3 ne ya rage yalla bai. Yalla bai. Aba kai magana mana yalla bai. Ni kuma an jira nan. Yalla bai, na koma da kafata. Baba, ka faɗa yalla bai na tare da masa babban kyauta. Ya kai, dama kana karba wajensa ne? Dole ne Yalla da bai, gare ka su. mana. Taimaka min. Yalla bai ka tsaya. An fashi ko cikin gari yalla bai. Yalla bai, kada mutane su ganni. Ka duba daraja ta yalla bai. Kada mutane su ganni. Yalla bai. Ya kai, baya son mutane su gan shi? Yalla bai, ai tunda mai gari ne za a gaishe motar 'yan sanda. Kai, kamar wannan maganar. Ka roƙan min yalla bai mana. Ina roƙon ka dan Allah. Oh, haba. Yalla bai, kilomita ɗaya ya rage yalla bai. Ina roƙon ka yalla bai. Yalla bai kana ji, yanzu shikenan. Faɗa min dogon kake so na baka yalla bai. Ko nawa ne faɗa min? Ni kuma zan baka. Ya isa tsaya nan. Za mu wuce asibiti yanzu da kai. To yalla bai. Duk abin da aka kashe, za ka biya a asibiti. Eh. Ko kuma mu wuce da kai ofishi, ka yanke shawara. Na wuce, mu je asibitin. Zan biya ko nawa ne? Mu shiga asibitin. Yi sauri direba. Yalla bai, akwai mutane na ne, idan ka nuna kamo ni kai, za su raina ni ne yalla bai. Shikenan, ba komai. Na gode yalla bai. Aha, yayi, aha. Yau gashi nan ya zo. Kwarai kuwa. Ya kai murli, ka zo min da kuɗi na. Ga su mai gida. Wani nan, sun cika. Mai gida. Mai gida. Lafiya da kanka da 'yan sanda. Ka san da mu da su duk abu ɗaya ne. Sun ganni ina jiran mota ne, sai yalla bai ya ganni. Ya kai mai gari, zo ka shiga jib ɗin mu rage maka hanya ya guri. Shi yasa ko gani tare da su. To me ma na tambaya ta? Mai gida. Ya kai kuma. Ina da wani shakku ne. Wani irin shakku? Kai da kuma naga zaka wuce, ya kuma zaka shiga ciki. Kai, tambayar na tashi ne, ko ni za ka ne, saboda me zan shiga ciki, to zaman ka nake, ji mana, idan kuna da wata magana, ku jira na fito. Wani ne ba shi da lafiya, zan je na duba shi. Abokina. Yalla bai, ai dole mu baka kulawa. Gaskiya ka kyauta, mu je kawai. Mu je. Barka da yalla bai. Ba komai, kwanta. Wanda ya aikata muku wannan laifin zai biya ku da kuɗin da aka kashe, sannan zai ɗauki nauyin sa har sai ya samu sauƙi. Yallaɓai, 37,000 aka kashe yallaɓai, sannan akwai wasu magunguna waɗanda suka ce mana za mu siya. Mai gari. To yallaɓai. Ga sharuwa. Mun gode sosai yallaɓai, Ubangiji ya taimake ka. Na gode. Mai gari. Na mai labai. Idan ka sake maimaita irin wannan, to zan buɗe maka kundi na tura ka magarkama. Ba zan ƙara ba labai. Tafi. Na gode labai. Yayi kyau. Yanzu na san kai babba ne. Gashi saboda kana da kuɗi ka tsira da mutuncinka. Ai yanzu ba mutunci na ya zube. Yanzu a irin wannan matsalar me yasa baka sanar da ni ba? Ta yaya zan sanar da kai? Ai baka yi min bayani ba. To yanzu na yi maka bayani dan uwa. Matsala na faruwa ka sanar da ni. To shikenan. Gaba ɗayan ofishin 'yan sanda bayananku. Muna son ku ba mu bayanan abin da ke faruwa a dukkanin yankunanku. To ya labai. Sannan sai nawa aka samu a halin yanzu. To ya labai. Oba. Ina kwana ya labai. Rahoto daga ofishin 'yan sanda na Bilafur. Oba. Faɗa mun bayananka. Oba. Ya labai. Kes 3 muke da su ya labai. Na farko shine yunkurin kisan kai. Na biyu tuki cikin maye. Sai na 3 sata a banki ya labai. Wayannan su ne kisa-kisan da muke da su ya labai. Don haka muna neman izini na harbi da bindiga ya labai. Saboda komai zai iya faruwa ya labai. Za mu bi dukkanin doka da oda wajen aiwatar da wannan bincike ya labai. Domin wayannan kisa-kisan mun fara bincike akan su ya labai. Ku aiwatar da kowane irin bincike domin ɗaukar mataki akan wannan matsalar. Oba. Za mu ɗauki kowane irin mataki ya labai. Oba ya labai. Kuma gefe ka tsaya. Yila bai kyau ne. Rabu da su yila bai kana jan samu wata matsala. Kasuwanci suke yi kuma yana da majiya ƙarfi. Jimana. Ƙarfin kakin ɗan sanda ya fi ƙarfin duk wani mutum da yake cikin ƙasar nan. Yau zan kawo ƙarshen wannan kasuwancin nasu. Yila bai tsaya yila bai kamata ka ce kai kaɗai ba.
Mai gida, wannan shine sabon ɗan sanan da aka kawo. Ya gaba ka je ba ne, don haka ne ya zo da kansa. Idan bai samu goyon bayan ka ba, ya san ba zai yi aiki a cikin jin daɗi ba. Ka bar shi ya zo. Waye ba da izinin ɗiba wannan yashin? A ina kuka samu izini? Faɗa min waye ba ku izinin ɗiban yashi? Ya kai ne labai. Baka san wannan yanki na bane? Ai ba sina ne mai izinin kowa ba. Gaba ɗaya din na yanki na ne. Kana magana sai ka ce wani mahaukaci. Duk wani jami'i da za ka kawo haka yake tafiya ya mu. Saboda mu yan nan ne muna matsayin shugabannin yanki. Ka faɗa min wajen wasan jini ne mai izini. Don haka ka bar nan wajen. Tafi na ce. Kai, me kuke jira da shi ne? Ku gama da shi, kar ya bar nan. Ji mana jami'ai, domin bai. Ku lura su a tarakta ku kai su ofishi. Yarwa, zauna. Ya kika tsaya kuma, zauna. Shi ne wannan? Yallaɓai. Shi kenan, je ki waje ki zauna. Yallaɓai, me ya faru tsakanin kai da matarka da za ta kawo ƙorafin ka ofishin 'yan sanda? Fiye da haka za ta iya yi yallaɓai, saboda ba ta da hankali. Tana maganar sai na biya ta wasu kuɗaɗe ne masu yawa. To a kan me za ka biya ta wa'annan kuɗaɗen yallaɓai? Kana ji yallaɓai, da ni da matata ma'aikata ne. Wannan ba sabon abu bane yallaɓai. Tana ganin ta kawo ƙorafi na, don na karɓa abin da ba nawa ba. Wannan ba zai yiwu ba. Amma ta tabbatar da cewa wannan ɗan da ta haifa ɗanka ne yallaɓai. Ƙarya take. Idan ɗana ne ya ba mai kama ba. Amma yallaɓai, amma tun shekara 2 da suka wuce aka yi gwaji aka tabbatar yaron ɗanka ne, me ya faru? Don haka bayanai sun tabbatar da cewa wannan ɗanka ne. Ka sa hannu ka karɓa kawai yallaɓai. Sa hannu a nan yallaɓai, sai mu karɓo ma ɗanka. Ba zan sa ba yallaɓai. Na faɗa maka ka sa hannu. Ba zan ba. Ba za ka sa hannu ka amince wannan ɗanka ba ne? Ko sai na sa an kulle ka a magarkama ne? To ya zama dole ka amince wannan ɗanka ne. Kuma dukkanin abin da ta kashe tun daga farkon ɗaukan cikinta har zuwa haihuwarta sai ka biya ta. Ba abin da za ta rage. Kalli idanuna ban yi kama da mai wasa ba. Ka biya ta kashi ko ka ba ta cak. Idan ka ga dama ka ci gaba da zama a haka har ka mutu ba tare da mace ba. Faɗa min, wace shawara ka yanke? Ya ƙuri yallaɓai, za mu ɗan yi shawara. Zan tambaye ta me take bukata. Ai, ni na fi kashin mutunci idan baka sani ba. Kai. Sai ne kasa da kai. Zo da nuna maka ni jarumi ne.
Kai, kalle daga gani. Na fi ka zafin kai nan da ka ganni. Kai, idan kai saka taba ni. Ka taba ni ka ga abin da zan ba za ka yi banza. Na kar sama. Kai me haka kai fara muke ne saboda ne ba ka kai muka ga shi kai ana ce kai da mana yake fara ne ya mana kai yake fara ko ne ku ba kwadi ne ofishin yan sanda za ku zo ku yi mana fada ji mana surrender kulle su gaba daya gashi nan kun jawo kanku kai da wanda za kulle barka da labai kai musu bayani me ya hada ku ne haka ai shi ne janyo labai wani cin abinci ne ya labai kaba lafiya lafiya kalau ai kai babban mutum ne shi yasa na gode wannan garama ya isa wannan tare kuke da shi ne tare muke kamar manohar yawa manohar ga naka kai me ku ne ni ba ka samu namun ba bayan wanda saka ba idan ka saka mu ba ka gani ne ka duba ka gani idan ka saka mun na ce wana iya abin da zai iya kenan idan ka gada maka ka cika zubar domin wannan abin cikin zane ba na gidan ku bane idan ba za ka ci ba ka tashi ka fita so ka ce ya kai tambayi kana lafiya kalau na madar sama yayi kaɗan bar na gara ma na gode ya kai kalla mai kake man an gara da magana kai mana na ma miyan nan ko kwaya ɗaya ba zan gara maka ba zan gara maka ka ce ubanka ya daina cin naman mutane yanzu ya kuma cin irin naman da kowa yake ci ne ko da ke na gurin mamanka zaka je kawo ko kai ai kai da ganin kwadayyu idan ma babanka zai zo nan wajen ko zo ka ne ba zan gara ma ba ko zo ka ne ba zan bayar ba don ba ka da mutunci har da sanyo baba na a ciki an fada ma uba ya fi uba ne kai da ma ba san waye uban naka ba kai ni za kuma na ba san baba na ba kai sai na ci kwada ubanka kai ni za ka daga na rufe yau sai ka gani abin da ya faru yalla bai shi ya fara zagin iyayena ni kuma sai na mayar masa yalla bai shi ne har ya kai mu ga wannan rigimar yalla bai kowa sai da zuba mai nama yalla bai amma ni ya ke zuba min to ni lafin mai ne masa yalla bai da ba zai samu naman ba kai shi na madarasa da kuma ba wannan sai da ka sa uku ba kai kar ku rena ma hankali ya guri yalla bai saboda ba ku da tunani wannan wani irin abun kunya ne ku dinga faɗa akan naman miya kalle ku kai yalla bai yanzu da miya ce kuka yi wanka gaba ɗaya labai tun da an yi wanka da miya magana ta ƙare maimakon da ya ce ƙara min sai ka ƙara masa kaga shi kenan ba magana rigima tsakaninku ji mana surrender kowa ya je wanke riga dan uwansa sannan sai ta bushe goge sannan kowa ya karɓa tasa ku tabi shi kenan labai mama yanzu nake son na kirawo ki yi hakuri muna ta fama bari ma yi magana an jima ya kai labai ga cak ɗin ka bata da hannunka karbi ga shi yar uwa na gode sosai da wannan kokarin yallaɓai karki damu yar uwa yanzu ki raba aurenki da ke da shi idan har kika raba aurenki da shi to ɗaya haramta daga wajensa wannan shine mutuncinta da ka zubar a idon duniya idan ka sake aikata makamancin wannan to sai ka mutu a magarkama tafi na tafi yallaɓai kai ku za ina takardunka gobin ya baka takardu ina takardu ya yi kyau a hankali in goga takardar ka biya kuɗin 200 za ka biya
Ai yanzu ba gano muka ɗauki kuɗin ba. Ni ina ganin mu bar garin nan kawai mu je mu shirya rayuwar mu. Yalla bai wanda suka saci kuɗin nan a banki ga sunan man gani. Mu bi bayan su yalla bai. To yalla bai. Yalla bai ya ce mu bi su a baya. Gaba ɗaya rukuni na yaran da suka yi sata a banki mun samu labarin suna layin corar don haka kowa ya kasance cikin shiri. Ku kasance a daidai wannan wajen. Oba. Ji nake yi kamar ana bin mu. Kai, 'yan sanda ne. Kai. Babu da muka sani yallaɓai. Ka buɗe bakinka ka faɗa min gaskiya. Wa'innan kuɗaɗen da kuka ɗauka ka faɗa min suna ina ne? Za mu faɗa maka yallaɓai. Suna ɗakin abokinmu mun je mun ɓoye. Yallaɓai, idan har aka je aka ɗauko kuɗin, aka lissafa aka ga babu rufi ɗaya a ciki, to sai jikinku ya gaya muku. Fulica. Aikin da zan yi ba, amma babana ya sani. Domin ko kana da masaniyan suwaye? Yawai labai, a cikin daren wani ya ce ya ji maganganun da suke faɗa a lokacin. Kamar akwai takun saka tsakanin su ne shi yasa suka kashe shi. Don har suna cewa yana kokarin tauna musu asiri ne. Sannan bayan sun kashe shi kuɗin da suka tafi da su 173 su ne labai. Lallai ina so a tsaro da bincike. An samu alamun tambarin yatsu? Ban duba gaba daya, ba mu samu tambarin yatsu ba. Kasantuwar ruwan sama da aka yi, tambarin yatsu ya goge. Shi yasa a binciken mu ba mu samu tambarin yatsu ba. Kuma ba wani abu da za mu yi labai. Na ga akwai kyamarar CCTV, za mu duba ko za mu samu ta hujja, saboda ba a samu tambarin yatsu ba. To labai. Ka je kai wa fiye sarawo. To labai. Ko an samu wasu bayanai likita? Inspector. A binciken da muka yi ba wasu bayanai da muka samu. Lokacin da aka ce shi ya daidai da lokacin ku? A binciken mu lokacin mutuwarsa, karfe 11:50.
sannan gawarsa. Nigeria Limited. Na biyu GY Movie. Na uku Ahmad GSD Invest. Na hudu AT Film Production. Na biyar A Badi. Don neman ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi kamar haka: 07066943349 da kuma 07036922222 ko kuma 08134279245 da kuma 07061826286 idan ka martaba doka za ta martaba. Matsoraci ne yake tunanin mutuwa da harbin harsashi ɗaya. Musa! Sabon shiri daga kamfanin Sultan masu barbada yana nan tabe. Yaran, muna buƙatar sa hannu. Ba shi da iyaye ya labai. Ya labai, shi kadai ne jikan mai ya labai. Tun da iyayensa suka mutu, suka bar mana shi ma gashi jikan nami ya tafi ya bar mai ya labai. Yallaɓai. Sonia, kai sauri ka same ni a ofishin yanzu nan. Gannan zuwa yallaɓai. Wannan wani irin aiki kuke yi ne? Ko dai bacci da cin abinci kawai kuke yi? A kama wanda suka yi sata a banki. Abun kunya wai a ce sun gudu. Kun ji kunya. Ta dalilin guduwarsu. Sun je sun yi sata a wani wajen sun aikata kisan kai. To ni ba zan lamunci wannan ba. Wannan ita ce damar ku ta ƙarshe. Na ba ku nan da sati ɗaya. To yallaɓai, za mu yi kokari yallaɓai. Kun tabbatar da wa'inda suka yi kisan? Mun samu inda muke zargi yallaɓai. Wa'annan da suka yi sata a banki su ne suka aikata wannan kisan kan. Sun tafi da kuɗi sannan suka soka masa wani ƙarfe wanda ya sanadiyar mutuwarsa. Bayanan da muka samu duk suna cikin wannan kundin yallaɓai. Wannan ai ba wani shaidu akan wanda ya aikata kisan. Lalle ka samu kwakwarar hujja akan wanda ya aikata kisan. To yallaɓai. Za ku iya tafiya. To yallaɓai. Yallaɓai ƙorafi ne akan ɓatan wata. Shigo da su. To yallaɓai. Barka da yallaɓai. Me yake faruwa ne? Yan mace kusan wata ɗaya da ɓatan ba mu sa ina take ba. Wata ɗaya da ɓatan ƴarku amma kuma ba kawo ƙorafi ba? Mun kawo ƙorafi tun a lokacin yallaɓai. Tsohon jami'in da yake wajen shi ne muka baiwa. Ya rubuta komai. Ya ce za a yi bincike. Amma har yanzu ba mu ji komai ba yallaɓai. Hankalinmu ya kasa kwanciya. Shi ne muka ce bari mu wajen ka yallaɓai. Don Allah ka taimaka mana yallaɓai. Ki daina kuka. Ki daina kuka. Ya ake taɓata? Da daddare tare muka kwanta da ita bacci yallaɓai. Sai wayar gari muka yi ba mu kanta ba. Ba mu san a ina ta yi ba. Ba inda ba mu duba ba yallaɓai. Mai gida,
ka gaya mata je waje ta ɗan zauna kafin mu gama. Kin ji abin da ya labai ya ce, je waje ki ɗan zauna. Jaki na zuwa. Faɗa min me ya faru? Bayan gari ya waye da safe, ko da muka duba ba mu ganta ba yalla bai. Yalla bai, duk mun tabbayin makarantar su yalla bai. A ina take karatu ne? A makarantar Faragaru. Tun daga garin mu take zuwa nan yalla bai. Yalla bai, gaba da hankalin mu ya kasa kwanciya yalla bai. Dan Allah ka taimaka mana yalla bai. Wannan yalla bai, hotonta ne. Yalla bai, wancan lokacin ma na ba wa yalla bai hotonta. Dan Allah kar ka watsar da maganar. Ba zan watsar da ita ba. Yarka ba bata ta yi ba. Tabbas za a ganta. Na gode yalla bai. An kamun korafi akan batan Manju. Ku ne waɗanda kuke aji ɗaya da ita? Yallaɓai da ajin mu ɗaya da ita, tare muke karatu. Ko ta taɓa faɗa muku wata magana a kanta? Ba ta taɓa faɗa mana komai ba, sai dai kawai mai magana karatu da mu da ita. Ba ku taɓa ganin wani ya rage mata hanya ya kawo ta makaranta ba? A'a yallaɓai, tare ma muke tafiya, gidan mu kusa da kusa ne. Idan kun samu wani abu akan Manju, to ku yi ƙoƙarin sanar da ni. Ku je. Wannan abin tausayi ne, ƙaramar yarinya kamar wannan a ce ta ɓata? To ku me kuka samu? Yau ɗin nan iyayenta suka zo suka sanar da ni ƙorafi akan ɓatatta. Ashe kes ɗin ya daɗe a ofis, amma zan iya bakin ƙoƙarina don ganin na gano inda take. Minti ɗaya. Halo? Ya aka yi ɗana? Na san da yanzu ba aiki ne yana kaka kira ni ba. Shi kenan tunda ka turo min hoton ta ba da ita mai magana. Mama. Karki damu za ku yi magana da ita. To ya take? Tana nan lafiya? Ba kwa tare ne? Mama muna tare da ita mana. Sai dai tana matuƙar jin kunya. Ko da na baki ita a waya. Ba lalle ne ta yi magana ba sai dai zan kawo miki ita. Shi kenan ɗana, ka kula. Yau ku yi ta, ke a cikin daren nan? Ɗan sanda yana jin tsoron dare ne? Shi yasa ba na jin tsoro. Ai ta ma jami'a ce yalla bai. Yalla bai surandar, za mu fita aiki yanzu nan. Za mu kama wanda suke tuki a cikin maye. Ai kafin mu tafi yalla bai, mu tsaya mu ci biryani mana. A ba komai ka ci, zan tsaya na jira ka. A yalla bai ka zo na mu ci tare mana. Kai. Don Allah yalla bai. Shikenan. Ya sa, zubo yalla bai nasa. Fulca gobin, ku zo. Yalla bai surandar. Biryanin nan ya yi daɗi sosai. Da alama a gida aka yi wannan abincin. Na san ba ita ta yi ba. Ita ta yi manyan labai. Tun tana ƙaramin yarinya. Mahaifiyarta ta mutu zamanta. Baba? Saboda me za ka yi kuka? Dole ne kuka ya ta. Duk lokacin da na kalle ki sai na tuna. Ba ku da bambanci da mamanki. Wannan yasa babu ranar da ba zan tuna da ita ba. Zubo ya labe abinci. Ya isa. Wanda aka shi a gidan mai wayannan su ake zargi ya labai. Me sunan ku ne? Raji ya labai. Suriya ya labai. Zan tambaye ku faɗa min gaskiya. Idan kuma ko ka faɗa min ƙarya, wace masaniya kuke da ita game da kisan kai da aka yi a gidan mai? Ka faɗa min na ji. Na rantse yalla bai ba abin da na sani. Ta ya za mu kashe mutum yalla bai? Wanda ba zai faɗi gaskiya ba yalla bai. Kai, zo nan, kai, ba za ka faɗi gaskiya ba. Iya, faɗi mana. Yalla bai. Na rantse babu mu kashe shi ba yalla bai. Ba mu da masaniya kan wannan abu yalla bai. Mu a lokacin ma muna kamfanin roba muna aiki a tambaye manaja ma yalla bai. Ku karɓi nan ba ku kirawo shi ku tambaye shi. Ba mu nan ba manaja. Ina magana da manajan Rakilin. Daga ofishin 'yan sanda na Bilafur ne.
Shin Sanje da shi da Raju ɗaya ga watan 5? Shin sun zo wannan kamfanin ne? To bari duba yalla bai miki da. Sanje da Raju aikin kwana suka yi yalla bai. Gaskiya ka faɗa mana ko kana da wani shakku a kansu? Yalla bai gaskiya na faɗa muku. Yalla bai gaskiya ya faɗa. Shikenan. Ku je ku ɗauki dukkanin bayanansu. Kai, kafin mu gama binciken wannan kes ɗin, kullum ku zo ofishi ku sa hannu ku tafi. Idan har da hannunku a cikin aikata wannan kisan kan, to duk sai na harbe ku. Ku tafi. Yau mama? Ya aiki ne. Lafiya mama. Faɗa min yaushe za ka zo ne. Ko ba ka ji na ne? Zan faɗa miki. To shi kenan sai an jima. Ku tsaya. Ina lasisi, ina hular kwano, kana tafiya ba hular kwano, shi ga daga biya. Yalla bai, na manta hula a gida ne. Kana nufin hular kwanon za ka manta a gida? Watan baka san muhimmancin hular kwano ba. Idan mashin ya kare kai kasa, kanka zai fashe, kaga shi kenan karshen ka rasa rayuwarka. To na baka shawara, zo nan, dan zo mana, wayyo Allah dan wana. Ana su ɗarbi da kai dan wana. Wayo Allah dan wana ya mutu. An jima kaɗan. Dan uwanka za su face da kukan mutuwarka saboda abin da bai taka kara ya karya ba a hular kwano. 200. Kuɗin ma neman su kace? Yayi. Yalla bai, ba da canji mana. Yalla bai. A kasuwa nake da zan baka canji? Tafi da ce. Yalla bai, wannan ba adalci ba ne. Babulu, Bajarangi, jami'in ɗan sanda, mai izinin kisa, fani na 48, sabon jami'in ɗan sanda, a ofishin 'yan sanda na Bulapur. Tafi. Waye wannan? Tafi na ce. Karki ce komai. Kai, ta yaya za ku hau mahin gobe babu hula kwano? Ka ba da lasisin mahin ɗinka, tun da baka da hula. Ban da lasisi ya labai. Baka da lasisi. 500. 500 ban da su ya labai. Ba ka da 500. Ya labai. Ke da gina 500 sai ki fashe shi. Saboda abin kunya da ce saurayi kama wani bai da 500. Ina ganin sai mu ce da shi magargama. Kai, anya wannan ba za mu nemi sama da 500 ba kwa? Ka ce masa sai ya kawo takardu idan ba haka ba 5,000 zai bayar. Wannan shawarar ta ka ta yi. Ai na gaje. Bakure ya labai. Idan za ka yi min lasisin sai na sa a kamun kuɗin ya labai. Lasisin bai da wani muhimmanci. Kuɗi ne masu muhimmanci. Zan sa kawai labai. Kina waya. Shikenan. Wannan ai ba daidai bane ya labai. Waye wannan? Ya labai. Ina jin ka. Me ba ka da shi ne? Mota ta ce ba takardu ya labai. Shi ne aka tsaye da ni. Ba ka da takardu? Me ka ko ne? Omu da sabulu ne sai kuma kwalayen biskit. Kayan kuɗi kenan. Nawa za ka bayar? Ya kai labai. Ba takarda ka tambaya ba. Tun da ka ce ba ka da takarda. Sai ka biya kuɗaɗe. Amma ka lasisi. Ya labai. Je ka kawo 1,000. Ina ji labai. Wani jami'ai ne suka fita aiki yau? Wasu jami'ai ne suka zo suka tare hanya. Labai. Ba wasu jami'ai wanda suka fita. To gashi nan sun tare ni. Ko na bada lasisi ko kuma na bada 500. Kai furta. Ya labai. A can zawo ya labai. Wajen aiki ne. Ban sani ba. Idan ba ka ba, ta yaya hanyar su ta dawo za ta rasha ce ba da lasisi ko bai tara. Ya labai. Wayannan jami'an ƙarya ne. Mai sauri mu je. Sauri mu je maza. Yallaɓai, gashi nan suna zuwa. Kaɗan jira idan ba damuwa yallaɓai. Ka ce su zo da kuɗin? Na faɗa musu yallaɓai. Wannan ya kyau, ko zan yi gwadawa? Yana ba da kala mai kyau. Amma wannan kaki ya yi ma kyau yallaɓai. Ya haƙuri yallaɓai. Kamar kai mara aure ne, wannan yarinyar fa. Kai, ina wanda za su kawo kuɗin ne? Yallaɓai suna zuwa yanzu nan.
Amma yalla bai, a ina ka je kai training ne? Ada saglawo. Yalla bai, ga 'yan sanda ne yalla bai. Ku bai ce. Yi sauri ka kama su mana. Ina ganin to an samu matsala. Haba dawo. Ina za ka je ne yalla bai? Sai ka ɗan jira. A baka takardun. Wai na jami'an ƙarya ne labai. Ke kuma ke yana ne? A baba. Yalla bai, za ta faɗa maka, mu shiga mota mu tafi. Yi labai. Wato kai na jami'in 'yan sanda ko? Za ka yi bayani ne. Eto, shiga mota, mu tafi. Ai ba wajen da za ta zauna, sai dai yalla bai ya ɗauko ta, ku shiga mu tafi. Ya kai furce, me kake so ka ce ne? Ai yalla bai, ai soyayya yake da yarka yalla bai. Zauna. Bulja, su wai wannan. 'Yan sannan ƙarya ne suke karɓar kuɗi a wajen mutane. Gai, gyara zaman ka. Lila bai, Ya kai ne? gaskiya baka kyauta mun ba. Sai dai na ji a wani waje, cewa wai kai da ya kuna yin soyayya. Yanzu da shi kenan. Tunda ka samu labarin hakan. Ai ni na yi farin ciki, saboda wannan abin alfahari ne. Na gode da hakan. Ya ta ji mana, ki fito waje ki daina wani ɓoye-ɓoye. Ai na ganki. Wannan abin da aka faɗa min haka yake? Baba. Labai, gaskiya kai mutum ne wanda kowa zai so ya haɗa alaƙa da kai. Kina ji ta? Yanzu sai ki kokarin sanar da 'yan uwa ki samu mijin aure. Na tafi baba. Yalla bai, ina taya murna. Yanzu ka tabbatar da magana ta? Da ka san da wannan maganar amma baka taɓa sani da ni ba. Yalla bai, ai to. Yanzu dan shi kenan ka zama surukin yalla bai. Sai ka aji aiki. Na aji aiki. Ta yaya zan aji aiki saboda wannan dalilin? Ba zan aji aiki ba. Gai, faɗa mana sunanka, ko baka ji me na ce ba. Yalla bai, mun iya faɗin sunan sai yake faɗi yalla bai. Kai faɗi. Yalla bai ya daɗe yana wannan abin ai sana'a sake nan. Shi ne za ku tare yalla bai ku ce ba da Kai, lafiya. ka faɗa mana sunan ka mana. Oyo! Kai ji mana, tashi. Kai, tashi. Kai baka ji ne, tashi. Yalla bai, ina gani ya suma. Kai, tashi. Baka jina ne, kai, tashi mana. Fulca, ɗauko min ruwa. Bulca, ɗauko ruwa. Yalla bai. Kai, tashi. Kai. Jimana, me ya faru ne? Yalla bai, ya ke magana ne, shi ne yalla bai ya mare shi. Gaskiya ne labai, ni ne na mare shi. Ku ɗauke shi mu zuba kai shi asibiti. To labai, shi kenan.
Ina jin ka sirri rawo. An gano wanda suka sata a bankin nan. A ina? Alayhi salam, yanzu ba mu samu labarin su muna wajen. Ku ci gaba da bibiyar su. Dole bai ba matsala. Gannan zuwa. Labai, so shiga cikin masallacin ne labai. To mu jira fitowar su. To labai. Ku samu waje ku laɓe. To labai. Barka da yallaɓai. Daga nan Bilafur ne, Suriya ne yake magana. Ina je Suriya. Mun kama wanda suka yi sata banki yallaɓai. Oh, ya kyau, ka kawo su gabana. To yallaɓai. Kalle ka. Ɗanka ya aikata kisan kai amma baka kawo shi gaban hukuma ba. To ba wata kotu da za ta wanke ɗanka. Akan wannan laifin da ya aikata. Yallaɓai, daga ɗakin sadarwa ne. Wasu barayi ne aka samu labarinsu masu fizikar sarƙa yanzu ne yallaɓai. Kulca, ɗauko mota. Tsaya nan. Barka da yallaɓai. Yallaɓai ni ne wanda na kira wayan na faɗa. Ya kai, ina jin ka. Akwai sarƙar da na siya matata na bata ne. Ta fito kofar gida ne kawai. Sai ihunta na je ina cikin gida. Tana ta ihun cewa barayi sun cire mata sarƙar wuyanta, ga su ta sun gudu. Shi ne na yi saurin kira a waya na sanar da hukuma yallaɓai. Karka damu, ba za su yi ba duk inda suka shiga. Yallaɓai, akwai shagon sai da lemo, an samu kyamara a wajen. Ku je da mota, ka kira mun PS maza, zo mu je. To yallaɓai. Jimana, ba gansu a nan ba? Har yanzu ban gansu ba yallaɓai. Yallaɓai, suna wayan nan. Yawa matso da hoton mu gani? To yallaɓai. Yawa tsaya. Muna buƙatar hoton wannan mashin ɗin. Za mu nemo inda ake sayar da shi.